akan nan da muke muna jira mu ga hannunku mai albarka kun dauka kun sankama mana shi a wajen subscribing kanan ku danna mana kararrawa mun gode ku tura zuwa gaba hakan yana sa mu nishadi mun gode da kulawa dan bari bari tv naku ne shin kafar tiktok kafa ne na yin hadace hadace ko kuma kafa ne na ainihin hada zumunta to tiktok ya hada kowanne amma abinda mutane suka fi mai da hankali da kuma suke jan hankali mutane su yi shine na alakar kudda-kudda kuma ainihin bunkasa al'ada tsakanin ƙasa da ƙasa tsakanin Niger da Nigeria sai Allah wannan matasa da kuke gani sun yi taro ne a ƙasar Libya Niger da Nigeria har da ƙasar Chad a cikin wannan tafiya wanda cece kuce da ake a cikin TikTok suka gani bai dace ba abu ne wanda suka jama mutane kuma ainihin kunne cewar wannan fadace-fadacen da suke cece kuce a cikin TikTok wannan kawai wasu tsirarru ne daga cikin ƴan Niger da kuma ƴan Nigeria saboda haka a bar biye musu a nuna musu cewar wannan cece kucen da suke yi kawai tsakanin TikTok da TikTok ne amma bai shafi tsayar sauran mu'amala ba abin da zan nuna maka shine wannan ƴan Niger da ƴan Nigeria sun hada kawunan su da Chadi sun zo sun ci abinci wuri guda sun sha tare kuma sun ja hankali sun yi maganganu masu jan hankali ku biyo mu a cikin wannan dan bare bare na shigo ko dan bare bare kasancewar dukkanin gurin ba wanda ya san dan uwansa watakila a da juna mai shi yanzu alhamdulillah Allah ya hada mu sanadin wani abin da ba mu tsammani kuma gaskiya mun yi farin ciki da haka Allah ubangiji ya haɗa wannan zumunci namu har zuwa aljanna amin wannan shine kyakkyawan fatan mu wannan zumuncin ba wai ya hada iya nan bane har gaban abada insha Allah Allah kuma ya ci gaba da hada wato ainihin kawunan mu ba dan iya TikTok kadai ba ya kasance har zuri'an mu gabaki da ina yi makuwa fatan alkhairi Allah ya maimaita mana assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh barka mu da sallah barka ka ina yi makuwa fatan alkhairi Allah ubangiji ya maimaita mana bayan haka ina dan son in ban sha hankali kadan a cikin abubuwan su kan faruwa kadan a cikin social media akan yawan fitintunu na yau da gobe za a ce a kan yawan zage-zage da muke yi a kowane lokaci ya kamata a ɗan ja hankalin mutane ina so Abdulrahman zai ɗan mutunce ni kaɗan
ya dan yi mana bayani akan haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wana gabaki dai ina muku fata alkhairi. Alhamdulillah masha Allah wala quwwata illa billahi aliyil azim. Kamar yadda yawa musulmi muka samu hadin kanku muka gayyace ku wato taro kuka ci aka gayyace mu gabaki daya kuma Allah ya sa muka gayyace wannan wuri mai dan albarka tare da hadin kan ƴan Najeriya da ƴan Niger to alhamdulillah Allah ya hada mu a gidan aljanna firdausi albarkacin na rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sannan magana ta farko da zan yi akan ƴan uwana ƴan TikTok ƴan yanar gizo har ƴan chat da akwai yanta da cike ku to an fa yanta da duka gabaki da alhamdulillah na'am to sai zaman to ƴan uwa musulmi muna cece ku ci akan abin da bamu sani ba wanda yake badin ne kowa ya sani abin da ke faruwa to mafi akasari zan ce muku saraha muna samu matsalolin daga shugabannin mu zuwa talakawan mu gabaki da to amma abin da zai baka mamaki a matsayin mu na musulmi da muka tashi cikin musulunci kuma muke kokarin cewa mu musulmi ne kuma muna son Allah ya kashe mu da soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to menene ya kamata mu jan hankali akan Niger da Najeriya wannan zumunci ne tun kafin iyayen mu tun kakannin kakannin mu akwai zumunci mai karfi tsakanin Niger da Najeriya kowa ya sani a bangare ne wato na Yahudawa suka raba kasashen mu gabaki daya to amma kar ku manta addinin mu daya wato muna tabbashi tsakanin Najeriya da Niger muna wato almatayya kasuwanci babu abin da ba ma yi Niger da Najeriya yaran mu kusan daya kusan zance halittar mu ma daya akan Najeriya da Niger kowa ya sani a matsayin mu na musulmi kuma bi aka kaga musulmi ne suke irin wannan alƙalla sannan ya kamata ɗan uwa musulmi mu sa mu shigata taya mu kuma san me muke faɗa akan rayuwa za ga mutun ya zo ya kafe hoton wani malami ko hoton wani shehi ya zo ya dika mai ashar akan abin da bai sani ba wata kila mutumin nan ko alhamdulillah bai sani ba amma you deserve hoton wanda ya ci alqur'ani izaki 60 wanda shugaban halitta annabi muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya wakafa wa billahi shahidan ji muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allah ya damka mai babban littafi shine alqur'ani wato duk wanda yake musulunci ya san babu abin bauta daga gaskiya sai Allah kuma mun yarda cewa annabi muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamata ni kenan mu kula da addinin Allah subhanahu wataala mun samu addinin Allah subhanahu wataala cikin sauki zan ci muna bacci muka same shi tunda ba wani rikici ba wani kashe kashe a matsayin mu na musulmi to me ya kamata mu sai zaman to yanzu manyan malaman mu magada annabawa wanda manzo sallallahu alaihi wasallam bar misal qur'ani izafi 60 suke amfani da shi domin ci gaban musulunci sai zaman to mu a daga cikin mutsalaru ana samun wayansu wanda suke mai da malamai martani da sunan zagi ko cin mutunci ko tozarci wayansu suka ma bude wani ayyani wato wani furici akan malami wanda kai baka san shi ba ƴan uwa abin da zan ji hankali akan ku da Allah da Annabi a matsayin mu na ƴan Najeriya da Niger dukan musulman juna muke kuma cikin musulunci muke mu hada kanmu mu zama tutun tsiya madaurin ki daya Allah ya saka alheri. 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 Allah ya saka Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Akwai mutum ya uwa da abokan arziki. Muna muku barka da wannan rana mai albarka. Muna kuma muna godiya ga Allah da ya kara nuna mana wannan rana ta sallah mai albarka. Allahumma amin ya rab. Allah ubangiji ya maimaita mana tabbatin mu da lafiya. Da yawa da cikin mu duk wanda ya sani wacce shekara an yi taro da wasu yau kuma babu su gaskiya ne wannan abun godiya ne abun kuma mu godiya Allah ne wasu sun tafi gida wasu kuma Allah ya musu rasuwa wasu kuma suna gidan yari wanda suke gidan yari muna fatan Allah ubangiji ya fito da su wanda kuma suka muta Allah ubangiji ya ji kansu amin ya Allah dan uwa da abokan arziki kullun dai abin da muke kara fada shine ayi hakuri da juna ayi hakuri da juna mu yi hakuri da juna dukan mu nan yan uwan juna ne kada mu yadda wasu ƴan TikTok tsirari su zo su dinga hada husuma tsakanin mu akan abin da bai kai ya kawo ba
tuktuk shirme ne akwai mutane masu daraja akwai mazaji wanda mu mun san su wanda yake da followers a tuktuk ba wai shine wai wanda yake da kalbin fada ba kuma shi yake nufin wai shine mutum akwai maza anan wanda idan suka fito suka magana ya kamata mutum magana su ni kuma ya amfani da shi don ba san fuskar mutum ba ba wai shi yake nufi wai ba shi da amfani a cikin al'umma ya kamata mu dinga daraja manyan mu ko da kwana ɗaya mutum ya girme ka ya kamata ka bashi girma ya kamata dan kana da ikon fada a jiba ko dan kana da mabiya a zo kai ta maganganu ka ce kai ba wanda ya sai gaya maka ci lokaci ne ko me mutum yake sani cewa akwai ranar da za ta zo wanda ga followers din ga mabiyan nan ba za a saurare kai ku ta ba mamo ka san ba ku ne ni da Allahu akbar wannan gaskiya ne ra Na'am jiga ba gani. Zan hamu mun zaki. Kai kai ai da kai kuma ki da. Na'am. Ka ci mutuncin mutane, ka bata da mutane, kana tunanin kai ba ka neman alfago kowa. Kuma akwai rana da zata zo dole ne kana neman. Wannan maganin rana na da kuma irin ka idanu. Na'am kan yi hakuri da shi na rawa. Mi hakuri mu zauna da kawa lafiya. Wayan da aka bata wa an yafiye su har yanzu kuma lokaci bai kore ba. Na ƙara neman yafiye juna kuma a manta da abin da yake. Na'am. Muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi Allah ubangiji ya maimaita mana ya ƙara maimaita mana amin ya rabbi salamin lokaci zai ba lokaci zai ba musu dogo sewa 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 lamin zo kai sewa yi zo kai magana ko an alka wannan assalamu alaikum salamun lillahi wa barakatuh wa alaikum salam muniya bai idan muna mu barka da sallah kamar yadda kuke ina mic din nan taro ne muka yi tsakanin ɗan Nijar da ɗan Najeriya amma ɗan Chad akwai kuma ayi zama lafiya kuma insha Allah za a wace lami lafiya a duk wanda suka saka wannan taro muna godiya sosai Allah ya ƙara haɗa kawunan mu Allah ya bamu zaman lafiya a ƙasashen Allah ya bamu kwanciyar hankali a duk inda muke shi na gode sosai wannan shine magana Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sai ka daga murya. Jama'a muna Azmo kai ka daga murya. Barka da sallah muna godiya kuma da Allah ya sa. Ba abin da zamu ce insha Allah mu fara Allah ya kara hada kawo mu. Babban farin ciki shi da yau an duba nan akwai wani wanda ba kamata ba ganin shi ba a rayuwa kuma Allah ya hada kawo mu ga muka so akai zumunci akai zauna akai fira akai dariya muka sa da zumunta so Allah mai saboda nan ganin da ake yasha buwa bai kamata su koma gidan dan kadan ne ya kamata Allah ya mun tuna Allah mun dinga saka mun cinco mun san wani abu ya taso ma tsakanin mu mun shawara cikin mun kuma mun shawara mun ga abin da yake da mu mu daina biye mu sharriyan zuciya da zafin zuciya kamar mi zan ce yau zaka ga wani abu yayi wani yayi wani abin da kai baka fahimce shi ba to kai yanke hukunci kan abin da baka fahimce shi ba ka kira shi ka ce wani me yasa kai haka a'a ba inda numban ka bari zan nemi numban ka in kira ka shi a'a me kake nufi da baka haka kai yanke hukunci kan abin da ban sani ba ba abin da yake kawo na matsaloli a TikTok ko wani harkar social media kamar rashin fahimta mu dinga fahimtar juna mu dinga aiki da tunanin mu da hankali jama'a Allah ya muku albarka Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh barkatu da wannan ina muku barkar sallah duka liga ga ana ahad masha Allah kowa da kowa ya zo mayya da yara duka ga ana ahad muna taya ku duka barka sallah muna fada duka ba kike musa hankuli juna mu duka saboda wata rana mun da wata ranba mu bane kuma duk abin da zamu yi dole ne zamu yi hankuli juna mu gabaki daya wannan abu da kuke gani duka mun zo mu hado gabaki daya ɗan TikTok celebrity da mayya da kara duka su zo ahad wannan taro na sallah muna yi muku kowa barka da sallah muna muku fata alheri gabaki daya bani kace cewa assalamu babu assalamu alaikum jama'a barkanku da zuwa gaba da wannan taro muna neman yafiya jama'a al'umma musulmai nan in kuka kula jama'a ne kowa da kowa ya zo akwai ɗan Nijar akwai ɗan Najeriya mu muna daga cikin ɗan Najeriya kuma muna tare da ɗan Nijar zaman lafiya to da Allah jama'a abinda nake so in ja hankali ya kamata ƴan uwa mu zan muna da hakuri da juna dan kai kana dan Najeriya ko kai kana dan Nijar ba kafi wani ba sai ka mutu in ka je gaban Allah ka shiga cikin aljanna shine kafi wani ni abin da nake nema al'umma dan Allah ayi hakuri da juna ya kamata ana fahimtar juna
ba abin da zan ce sai dan ce Allah mai da kowa gida lafiya ina yi wa ƴan uwa abokai matasa zaman wannan fatan alkhairi Allah ya mai da kowa gida lafiya masha Allah ni eh ki magana kai magana ma in sha Allah ba kowa lafiya kuma Allah ya kara mu kowa kuri da juna kai to bare ni kata ka ta sabata assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh uban shakara ɗan uwana abokaina ɗan arziki idan albarka Allah ya yi rayuwar mu albarka baki daya amin Allah yadda ka kawo mu wannan sallah haka muka hadu wannan gidan haka gida mai albarka Allah ka haka mu a gidan aljannatu firdaus al'ala ya rabbil alamin amin ya Allah ka ji kaiyayen mu maza da mata amin Allah ka shi zuri'an mu baki daya amin to na'am jawabi na kai buje ka babu magana ci gaba to shi to iyayen mu da ka san an ce kai sauraron kai shugaba to ba hadar now jama'a mu sakon da muke so mu tura shine anan gani dai ana wara ayi a cikin zuciya na kuma da hadin kan al'umma gaba daya dan Allah ya kuwa mu yi kokari mu hada kawunan mu a social media ba dan Najeriya ba dan Niger duk daya muke tun min lafsan babu kowa da Niger da Najeriya daya muke shedanun cikin mu ne muke so mu muna ta girgimu tsakanin mu mu zo mu zagi iyayen wadannan mu zagi iyayen wannan wannan abin gaskiya bai kamata ba sannan sako na gaba akwai abubuwa biyu masu matukar muhimmancin gaske a kwanan nan nake samun labarin cewa a yankin Sudan ana yaki akwai da yawa ƴan Najeriya wanda suka je makaranta can suna buƙatar su samu a kai gidajen su basu samu ba gwamnati ta fito da su muna mai kira da waɗannan gwamnatin dan Allah ku taimaka mu waɗannan kannan mu da ƴaƴan ku ne dan Allah a samu a cece su cikin halin da suke a samu a kai su gaban iyayen su dan Allah muna wannan roƙo sannan kuma gwamnatin Niger ita ma zalika muna mata wannan roƙo wannan risala ce zuwa ga shugaban nan mu na Niger ranka ta kaf muna da ƴan uwa a nan Libya muna da matsatsalu na takardu muna da matsatsalu da ƴan uwa suna cikin gidan yari suna rike ba a fito su ba saboda kuma matsalar takarda ne akwai masu shekara 4 akwai masu shekara 5 ba laifin yau balle na gobe dan Allah muna aika sako dan Allah yanda kuke cewa kuma ƴan ƙasa ne shugabannin da kuke taimaka wa na al'umma a kawo musu dauki a fidda su ba ana kaza ba ana kaza ai goma ke a yi musu Allah ba kasashen mu Niger da Najeriya zaman lafiya da kwanciyar hankali amin kuta ba min ba da ba bai gani sannan kuma jawabi na ƙarshe gyaran bitto na kaga da mu cika ne ai yana ko aikin kawai na'am jawabi na ƙarshe shine insha Allah na gane cewa ɗan Saudiya matan nan da ɗan Libya sosai suke da soyayya tsakanin su to za mu doka muku wani alƙawari mai kyau insha Allah idan kun yarda za mu shebe mu kai Allah ka tare iyawa kai na yarda ka kai wannan anan insha Allah da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ɗan matan nan na Saudiya za mu tura jiragiya a kwaso muna ku a kakunan Libya mu aurar da ku da waɗannan samaruga da kuke soyayya da su ga ku kula ga shekara ta zagayo yace duku ya yi shi ba yace bace wannan sako na ne ya duniya saurawa salisu da wannan sadaki asabtu ya is salisu to subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu goma na salisu Allahu akbar sai wai yaro na kai mutum wallahi wani ba shi sanjana ba wannan da Maryam alaikum assalam da muke fitowa mu kafa kamera muna zagi muna zagi never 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 zagi da ina tafi da shi ko kuma tana jira na da dani so ina ga ke ni za ka samu da kai tana ka ni ba ka ka idan mu daya na'am ta musulunci samanta karayuwa samanta zaman tarihi ba dai muke ina da uwa a Najeriya maybe dan Najeriya yana da uwa a Najeriya who's next assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh
dan uwa ina yi wa kowa fatan alkhairi kamar yanda Allah ya kawo nan kowa lafiya Allah ubangiji mai da sakansa ina so in yi amfani da wannan dama in yi magana akan yadda ya wuce matsalar da take faruwa tsakanin da ƴan uwan mu abinda ke faruwa abinda nake so in ja hankalin mutane ku daina biya wasu irin mutane da aka san abin da suke ba su zagi wasu masu hankali suna zagi to wannan abin ba gaskiya ba ne Allah ubangiji ya tsara haka kanmu kuma Najar da Najeriya insha Allah uwa guda ne uba guda ne kun ga addinin ya hada mu malaman mu duka kowa da kowa suna da lafiya mu matasa mu musamman ma ka ga dan Najeriya yana yawan zage-zage gaskiya ba a gida yake ba Libya ko ba gaskiya ba ina so in ja hankali akan Libya masu zage-zage san abin da suke ko ba gaskiya ba zage-zagen nan bai da amfani mu daina zage iyayen mu daina cin mutuncin mu gaskiya kun ga dai yanda Allah ya hada mu nan gaba daya in a ce kuna zama da mutane lafiya gaba daya in aka hada aka yi farin ciki aka rubu ba wannan amma daga ran da aka ce ba ku zama da mutane lafiya daga lokacin da aka zo aka hadu cikin mutane kowa zaka ga daga wannan haka ne kana cewa wannan shine mai wancan abu kaza wannan shine ba zaka ji idan kana zama da mutane lafiya zaka ga kowa idan yazo yana so ya gaisa da kai yana so yi mu'amala da kai saboda mu'amalar nan taka da yake kai ta ko ba gaskiya ba to mu'amalan ka ta social media wani lokaci ita take bayyanar da mu'amalan ka ta zahiri ko ba gaskiya ba ina so in ja hankalin matasa wanda suke yin wannan abu ko bai dace ba kuma akwai ɗan libya wanda zaka gani Who's next? Sakon shugaban Zawarawa yace shekara mai dawowa duk kowa da annan kowa an bashi zawara shugaban Zawarawa yace kowa ya bashi zawara a shekara mai dawowa me zaka ce faɗa abin albarkacin bashi ni magana ka ce duniya kadan nan duniya to ba kadan nan assalamu alaikum jama'a salisu ba sai kai bayani wannan da kuke wallahi sai kai shi muke ce ma duniya wannan bawan Allah ba ganin fuska da fuska ba wannan rajin ne in kaji ana faɗa rajin ran ce da Allah zai namiji ke duk wani nan di yanda kake tunani wallahi ya wuce can ya wuce can wallahi mutumin kirki na ba Allah babu goyi shi duk wani taro kada la kunya duk shekara duk wani taro an kai ban Allah ga shi zai mutane abinci to kai ba su kuwa yayi kaza ba ko abincin ba zai ci ba ran ce da Allah wanga ba Allah in mun ka rasa shi ko wallahi in yan mutu ko mun yi mun yi babbar rishi wallahi duk ran da mutu mun yi babbar rishi ran ce da Allah kai kana na sai ya mutu baya muji daga bakin ka ba wannan ni na ga shi mutuwa in yan mutu muji daga bakin ka wannan ba wallahi rajin yanzu dai zamu ji daga bakin muje daga bakin sa yawa to salisu ka ce kamar wanda ka ce ka sai zakai kamar yanda na faɗa mai gida salisu ne wannan shugaba shugaban Zawarawa ya gayi ina ma kowa fata alkai muna godiya Allah ya saka mu kowa da amin su ma ya rabbi Allah ya mai da kowa gidan shi amin kuma to muna ya kai na godiya kai da kanka to muna mika maka godiya Allah ya saka mu godiya da godiya Allah ya kai mu godiya ga ga shugaba rahmatullahi ta'ala baraka zai magana ta biyu akan yan uwa ga baki daya a dan bale bali tv shi muke mika dosa sakon godiya zuwa gare sa sun yi duk bayanan da muka yi ta hannun sa suke zuwa suke fita ga baki daya sannan sakon zan nika da yan uwa na yan tiktok musamman yan uwa masu yin video akan idan mutun yayi video za ka an dauko hoton wani an lika ana cire mutunci kuma kamar can haka da da nike zan yi ga kan yan uwa mu zama to masu yada alkhairi ba sharri ba a kan mutum ya zama to mai yada sharri a maimakon kuma yada alkhairi a matsayin ka na musulmi Allah baya son haka nan a kullum mu zama to masu wato inganta musulunci ga musulmin duniya ga baki daya ba mu zama to wanda muke a matsayin mu na musulmi mu zama to muna wato ci da musulunci a halin kuma mu ba musulmi bane ba ya kamata ya kuma su yi mita kadanza akan tafiyar addinin musulunci a domin tayya tafiya ce ta sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah ma sha Allah wala quwwata illa billah idan Allah yana ga mana cewa alhamdulillah ga tabbata billahi ga Allah rabbul ubangijin alamin da dukkan abun halitta shi arrahman mai kyauta ne a duniya arjin mai jin karma ne a lakira wanda ya ba mumuni ya ba kafiri ya ba jahili ya ba jahila ya ba qanati ya ba qalata ya ba sadiqi ya ba sadiqa to alhamdulillah sai mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala Allah yana ga mana cewa kuma cikin inna arsalna nuhu ya ce alazqamu kamun qabla an yafihum azabul dalil
yace kala ya qawmi ni lakum nazirun mubin an ubdillahi wa taqulu wa adun ya ghafir lakum min dhunubikum wa yakilukum ila ajalin musamma inna ajalallahi idza ja'a la yakum lakum ta'lamu wa in kullama da'awtum wa ta'ala ghafir lakum ja'alu asabihum bi azanihim yace wasta ka shawsi ya fahum wa asbu wasta ka firu sujara thumma in da'awtum mujhara thumma in ya'lamtu lahum israrati fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana kafara yace sulu sama'a yace alaykum mudrada wa yanzurukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin yace wa yaj'al lakum anhara tima lakum la tadrun lillahi wa qara wa qad khalaqakum wa dawara yace alam taraw kayfa yace khalaqallahu sab'a samawatin dibaka yace wa ja'ala al-qamara fihin nurudan wa ja'ala ash-shamsa siraja wallahu anbata kulla rabbin bata thumma yidukum fiha wa yukhrijukum ukhrajan yace wallahu ja'ala kulla rabbin sada tatasallukum min yasbilan fi jazaka qala bi rabbi innahum asawni wa tabu'u mal lam yazuduhum malahu wa lahu illa kasara yace makru makran kubara fa qala tazurun ay hatakum wa la tazurun hudan wa la sura wa la yusa wa yabuka wa sara wa la tazurun kaseera amin zalina la la subhana rabbika رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد على الكفار رحمة بينهم تريهم ركوعا سجدا أن تكون فردا من الله ورضوانا سيدهم في وجوههم من أسر السجود ذلك فمثلهم في التوراة فمثلهم في الإنجيل يتقدرون كريم شدعهم شدعهم فأزرهم فأزرهم فاستاق الذي فاستوى على سوقه يؤذي الزراعة أنزلهم الكفار وأعد الله الذين آمنوا آمين الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما آمين كزما واتونا تارو لاكيا دا سام تاش لاكيا امين اكاري من شر شيطان امين مكبرو كده جاي يا ملابيا الله كمدا مكدا جاي يا ملابيا امين بدك كده لابيا الله كواس لابيا وين دك اسبيتي الله كواس لابيا امين وين دك تكوني ما كده الله كبولي مسو وين دك كده جاي الله كباس بكم فتوا لابيا ان قوم دك markas anan libya Allah ka basu ikon fitawa amin cikin jarabawa ayyuka musulmi sai mu zaman tuma su addu'a domin Allah ya biya mana bukatun mu dan Allah yana ga mana cewa mu zaman tuma su addu'a da tawaru da istihari akan dogaro da Allah subhanahu wa ta'ala amin idan mutum ki baka arziki har abada wani ba zai yi shi ba idan mutum ki baka lafiya har abada wani ba zai yi lafiya ba zai yi ki ga mutum jama'a ki da addu'a la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin in ka wukutun kalifuwa ba ko makamancin haka mun samu da duwatu sannan kuma akwai annabi da ya bamu wato rabbana la tazarni fardan wa anta karul warisi idan mutum ya karanta addu'a wato kuma ba kuma kamancin haka ko kana gidan mutum kuma kamancin haka ita ma ana karanta ta kafa 41 sannan akwai addu'a da ake karantawa wato fatiha ta sirrul qur'an qur'an ma nake ba kuma ake dukuwa na bakwai lokacin da kuma da fatiha sadika alhamdulillah imam muslim zaman tuma sa addu'a da tawaffu akan sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam asubaru da Allah subhanahu wa ta'ala amma sai mu na musulmi kan mu saki mu nemo ko kamar shi kuma maki Allah maki addinin musulunci sai mu dage mu mai da Allah wato abun bauta ga baki da ba mutum ba wa qarullah qad hasana wa taqaddimu li amsukum in kana tajidin Allah shi alkhairu wato Allah ya ce wa qarullah wa zai bada kasi wa zai bada kalilan wato a bashi kasi rana goma kiyama sai mu zaman tuma su ko wato sadaka wa ba wato sira abin da Allah ya gode mai domin an samu wato da kuma zaman cikin imani a cikin zuciyar mu an takawa a huna innamal a'malu binniyat wato wato ran Allah a zuciyarka ba ka zama to wato ba da dike ga kan makamancin haka kuma sanaha dum kuma a matsayin mun na rayuwar yau da kuma muna ganin wani a matsayin sanaha kashi na mutumin kirki ne amma kuma cikin zuciyar sa akwai wato matsala sai mu zama to ko ina cikin mu da wajen mu haka tsoron Allah subhanahu wataala masu wato tsoron Allah musulman zuciya kuma muna san annabi Muhammadu Rasulullah annabawa 25 suka zo cikin alqur'ani babu kaman manzon Allah annabi shi annabi Ibrahim annabi Isa shi fara ba tabaraka tarihin manzon zai zo duniya annabi Ibrahim sallallahu alaihi wasallam yace annabi zai zo kuma lokacin da ya fada kuma ya roki Allah subhanahu wa ta'ala da lokacin da shi ya bata wato annabi Dawud da annabi Yusuf alaihi salam akai addu'a kuma Allah ya bayyana da shi alhamdulillah ala kulli halin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Allah ya tsaka da ku da muke muna jira muga hannunku mai albarka kun dauka kun sanka ma mana shi a wajen subscribing kanan ku danna mana kararrawa mun gode ku tura zuwa gaba hakan yana sa mu nishadi mun gode da kulawa dan bari bari tv